an kai mu kotu akalla wanda na sani sau 10. Yau aka yi jajiman na ƙarshe, amma wannan hukunci da kotu ta yi, ina so in sanar da ku cewar magana ce tsakanin jama'iyyar PDP ta jihar Kano da kuma wanda suka kai ƙara. Saboda haka wannan hukunci bai shafi Abba ba, bai shafi 'yan takararmu PDP. Wannan shi ne abin da ke ƙasa. Kuma dalilin wannan haɗin baki na ma a fito da wannan magana a wannan lokaci shi ne jikin magoya baya ya sanyi. Ina so in sanar da ku cewar mu dai a shugabanci jikinmu bai sanyi ba ko kaɗan. Ku ma kan jikin ku ya sanyi. Ku je ku yi ɗamara, ku yi shiri ranar Asabar mai zuwa in Allah da za a yi zaɓe a jihar Kano kuma jama'iyyar PDP in Allah da za ta kai ga nasara. Kamar da kuka sani wannan gwamnati ba abin da za ta ce da jama'ar jihar Kano su zaɓe ta. Shi za suke ta maganar sata ƙuri'a kamar da magani a zaɓen da ya wuce. Shi za suke ta yin abubuwa iri-iri haddasa shiga cikin jama'iyyarmu su sa wasu su kai ƙara kuma su haɗa baki su kawo abin da yake na rudani a tsakaninmu in Allah ya yarda wannan mutane ba za su yi nasara ba. Saboda haka ku koma ku zo ku shiri. Yau ɗin nan akwai ƙungiyoyi da muka ware wanda kuma ana ta musu rijista